A ci gaba da sauraron karar da kamfanin Gombawa Motors Nigeria Limited ya shigar a gaban babbar kotun tarayya mai zamanta a Gombe, inda yake karar gwamnatin jihar Gombe, gwamnan Muhammad Inuwa Hayya, rundunar 'yan sandan Najeriya, hukumar tsaro ta farin kaya DSS da kuma hukumar tsaro ta Civil Defense. A zama na biyu na shari'ar da aka gudanar a yau 15 ga watan Yulin shekarar 2026, mai shari'a Justice Amina Aliyu Muhammad ta jagoranci sauraron karar tare da karɓar bayanan ɓangarorin da ke shari'ar. Bayan sauraron bayanan duka ɓangarorin, kotun ta ɗage shari'a zuwa ranar da ba a bayyana ba domin yanke hukunci. Jim kaɗan bayan kammala zaman kotun, shugaban lauyoyin da ke kare kamfanin Gombawa Motors Nigeria Limited Barrister Jibrin S. Jibrin ya yi ƙarin bayani kan yadda shari'a ta gudana, inda ya mana ƙarin bayani kamar haka. To alhamdulillahi mun zo nan ranar Alhamis 8 ga wannan wata na Yuli, kuma a ranar kotu ta ce ta ayyana wannan rana na Laraba 15 ga watan Yuli domin a zo a ji ainihin bahasin kowane bangare. Don haka muna godiya wa Allah madaukin sarki, Allah da yake da kowa yake da komai ya kawo mu yau, kuma kusan awa ɗaya ko da rabi da ya wuce abinda muka yi shine muka gabatar da bahasinmu da hujjojinmu, su ma abokan hamayyanmu suka gabatar da nasu, kuma yanzu kotu ta ɗauki matsayi cewa za ta sanar da mu ranar da za ta kawo hukunci, tare da neman kowa ya gabatar da hujjojinsa na irin shari'u da duka muka dogara da shi da hujjoji da muka dogara da shi, saboda kowa a tabbatar da ya al'amarin yake. Don haka muna godiya wa Allah, wannan shine al'amari da abin da ya kawo mu. Don haka idan Allah ya kai mu, aka sake ganin mu zuwa na gaba a gaban wannan kotu dangane da wannan magana, to zai kasance ranar hukunci ne insha Allah. A nasa bangaren, shugaban kamfanin Gombawa Motors Nigeria Limited Alhaji Mustapha Ibrahim ya yi kira ga dukkan mambobin kamfanin da su ci gaba da nuna haƙuri da ƙwarin gwiwa. Ya bayyana cewa suna da cikakken yaƙinin cewa kotu za ta yi adalci kuma gaskiya za ta yi nasara. Lalle kotu ta saurari ƙorafe-ƙorafenmu, kuma sun saurari ƙorafe-ƙorafen wanda aka kawo ƙara, kuma a halin yanzu haka kotu ta ce za ta sa ranar yanke hukunci nan gaba kaɗan, amma ba ta faɗa ba. Shi ne dai nake shawartar magoya bana da membobina su ƙara haƙuri. Nasara na zuwa da ƙalubale, amma Allah baya goyon bayan zalunci, kuma Allah da muna da ƙarfin gwiwa da za mu samu nasara sosai in Allah da. Yanzu zama na gaban Allah da hukunci ne za a yanke. Shi ma a nasa bangaren, sakataren kamfanin Alhaji Isa Abubakar ya tabbatar wa mambobin kamfanin cewa shugabanni na cewa daukar dukkanin matakan da suka dace domin kare muradun kamfani. Ya buƙace su da su ci gaba da kasancewa masu haƙuri, yana mai cewa ba da jimawa ba za su ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. To lalle zan ƙara ba wa membobi na haƙuri, su ta haƙuri su ƙara haƙuri, saboda lalle an sa shugabanci a cikin abun, kuma insha Allah gaskiya ta halinta. Da duk wanda suke matsa musu da cewa sai ka goge kaza ka yi kaza, sai ka goge kaza ka yi lodi, wannan duk babu wani abu, shi zalunci yana da ƙarshe. Kuma mun san in Allah yadda ƙarshen zalunci ne zo shi insha Allah. Ita gaskiya tana tare ne akan layin da ya kamata, wanda in ka ɗora kan gaskiya insha Allah ba za ka tabi akan shi ba. Wasu daga cikin mambobin kamfanin da suka halarci zaman kotun sun bayyana goyon bayan su ga shugabannin kamfanin. Sun ce suna da yakinin cewa kotu za ta yi adalci, tare da jaddada cewa za su ci gaba da marawa kamfanin baya har sai an kammala shari'ar. Sai dai na yi ƙoƙarin tuntuɓar ɗayan ɓangaren domin ji daga gare su, amma abin ya ci tira, inda suka bayyana mana cewa su sun zo kare gwamnati ne da kuma sauran hukumomi, ba su da wata magana da za su iya ambato a yanzu. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Ma'azu Ibrahim daga nan sashen Hausa na FBM International.